wanda muka mamaki munan samun ruwan ga da duk garin ga ba shiya mai dadin ruwan shiyan sai gashi yanzu idan ka sha ruwan rijiyar shiyan zaka ci abin ga nasu dadin su ya canza saboda wangana ba mu majin dadin ruwan shiyan mu yanzu yanzu da cikin gari ruwan sun kamar ruwan wasu ma zuwa suke su bayar kuɗi su don Allah a bude kuɗin mun na sha mu aji yanzu duk garin ga babu wasu duk aikin da an kai mahu babu wani hohon wanda an kai wanda ya dadin wannan ruwan da dunnan shi ya ga tamu akwai wani tauki can bayan gari ci ake daukar ruwan sha can ake daukar ruwan da ake yin aikin gine-gine da ba mu da cuta wadda ta hi a mai da gudawa amma gaskiya yanzu gaskiya ya yi sauki kwarin gaske gaskiya Allah da kan gaskiya muna cikin matsalar nan kwarin gaske ba mu nan ba har ma can cikin gangaren gari amma dai yanzu can take mu kan dai wallahi gaskiya mun hita mun samu canji na wadatar ruwa yanzu inda da sai ka sai guga ka sai giya ka zo ka himma take ta cika dan tuluta wahala nan da rijiyoyin suna zurhi kwarai amma yanzu ke gani ko da mahun ka zo lokacin ana kowa ya samu ruwa ne da an wadatu da ruwan lai lokacin da ba mu da makewayi akwai bambanci da halin yanzu mun samu ci gaba kwarai kwarai saboda can lokacin da ba mu da makewayi to ba daji ba har bakin garakenmu akwai kashi na yara cikin dare mu mazaje muna iya fita mu shiga daji mu taimi amma su mata suna samun inda sun kalaba a yan gari ya waye su kwashi abin su kai daji lokacin da suka taho to sun neme mu kuma gaskiya sun kawo mana kokari kwarai da irin taimaka da sun kai muna akwai hawa'in da aka ba bakin nan na toilet sannan an tallafa muna da siminti wanda za mu shafa a bakin abin kuma gani sai kuma munan Allah ya ƙara ba mu sa'a hukuma gar ta zo ta yi ba mu shawara mu kawar da kashi daɗin gidajenmu mun kai masai yaro bai da halin yin kashi da ko na ka diba kashin yare ne amma yanzu ko garani ka zo da waya kashin yaro waje don wannan ya zan tarihi gare mu kuma su sun kai muna gahoro kuma gaskiya jama'a mu sun rika hannu biyu mun ga an hawani abin gaskiya gaskiya ana samun matsaloli na fitsari da kashi ko ina wajen gun toilet namu saboda kananan yare ne muke tare da su yan firamari marmakin su shiga cikin toilet sai yanzu suna tsayi waje suna yin kashi wanda shi ke wannan yana kawo mana matalibai su ma kyamat shiga cikin toilet din sai yanzu wuraren duk ko ina sai ga kashi nan babu kyawun gani kamin a samu gina waɗanda sabbin toilet da wannan hukuma ta GHI ta gina kafin a yi wannan wurin wanke hannu da toilet gaskiya da majiyata da su mara lafiyar da master muna shiga damuwa saboda ba tsafta ko ina za ka iya ganin misali hanyar da take wucewa zuwa kwatas suke akwai ƙazanta sosai wurin shi inda ake ya cika sosai amma daga baya-bayan an yi waɗannan kulatan gaskiya tsafta ta samu karɓa sosai kuma an samu ci gaba yanzu ba inda ake ganin wata ƙazanta hanyar da kake wucewa darasin da aka mana hygiene education na koyi tsafta in ka ci abinci ka wanke hannunka sannan kuma ka rinka yin wanka akai-akai sanana ibrahim umaru gayi ya isa dan goma darasin na ka zo na yi son biology ina son in zama likita in taimaka ma al'umma ko yan uwana ko ƙannena in ina jin ba misali tsari in akwai tole kusa ga ran zanna tole in lalura ta yan fito in ba tole ina shiga in an shuke-shuke in ta yin bukata ta yan hito a lokacin nan babu ko sai dai in rike ina ta gida ko har ina dawai sannan in yi shi dukkan alhamdulillah amma tole muna zuwa mutum mai bayan daji mu dawo in mun dawo za mu na ajiye mu zauna in muna aiki za mu kalla mu rubuta mu ajiye